Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkato. Ya kuma abotan sauraron Hausa Nobel Audio. To a yau ma ƙungiyar Wambai Writers Association ta tafo muku da ci gaban ƙayataccen littafin nan nata mai suna Magajin Masarauta, wanda Murjanatu Bintu Al'amin ta rubuta. Ni Muhammad Adam na karanta muku shafin farko. Gashi zan karanta muku shafi na biyu. Bayan shigar Mushtahi da ɗakin da mahaifiyarta ke ciki, ba a jima ba sai likita ya zo ya sallame su. Ko ban kwana Mushtahi da bata yi wa Yarima ba, haka suka tafi, saboda ita idan ta yi taimako bata cika son godiya ba. Mushtahida zuciyarta cike da fatan ita ma Allah ya nuna mata ranar da mahaifiyarta ta za ta samu lafiya, domin kuwa mahaifiyarta ta jima da wannan ciwon. Duk da iya bakin ƙoƙarin da take yi na samo mata magunguna iri-iri, amma har yanzu ba a dace ba. Amma babu komai, zan ci gaba da gwadawa. Na san duk ranar da buwaye gagara misali ya amince za ta warke. Haka Mushtahida ta ce a cikin zuciyarta. Bayan isar su gida, sai Mushtahida ta ce wa mahaifiyarta, "An miki tashi in yi miki sirace." Amma Ammi sai ta yamutsa fuska da alamu ba ta so. Amma ko da ganin Mushtahida ta haɗa rai, sai Ammi ta fara murmushi. Rayuwar Mushtahida da mahaifiyarta, wato Ammi, abin mamaki ne. Amma mai sauraro ga kaɗan daga cikin takaitaccen labarin Mushtahida. Mushtahida duk da kasancewarta mai ƙananan shekaru, amma mahaddaciyar Alƙur'ani ce, sannan kuma mahaddaciyar hadisai ce masu yawan gaske, sannan kuma 'yar baiwa ce, domin kuwa wani lokacin idan tana yin wasu abubuwan za ka yi zaton tsafi ne, amma kuma ba tsafi ba ne, baiwa ce kawai irin ta Ubangiji. Ko ita kanta ma ba ta san lokacin da ta koye su ba, kawai tsintar kanta ta yi ta ganta tana yi. Ammi bacci ne ya kwashe ta bayan Mushtahida ta gama yi mata sirace. Ita kuwa Mushtahida alwala ta je ta yo, sannan ta zo ta zauna tana yi wa ruwan shan mahaifiyarta ta addu'o'i. Yarima Zayyad kuwa sanƙamewa ya yi a wajen, yana tunanin anya kuwa ba aljana ba ce, kai aljana ce, in ba aljana ba ba zai iya yin wannan abin haka, ya ce a zuciyarsa. Shiga ɗakin ya yi inda Mami ke kwance tamkar gawa, hawaye ne suka taru a idanunsa. Ya share yana kallon maganin da Mushtahida ta bashi. Wani tunani ne ya zo masa a rai. Me zai hana ya bar Mami a asibiti har zuwa lokacin da zai kammala bata magungunan da Mushtahida ta bashi? Likita ne ya shigo ya katse masa tunani da cewa, Yarima, ina ganin kamar me zai hana a bar Hajiya a nan mana har zuwa lokacin da za a gama amfani da magungunan da Mushtahida ta baka, wataƙila ko Allah zai sa a dace. Yarima ya yi mamaki sosai, kasancewar likita ya bashi shawara irin wacce yanzu ya gama yankewa a cikin zuciyarsa. To babu komai, na amince, amma a bisa sharaɗin ba za ka sanarwa kowa halin da ake ciki ba. Idan ma an tambaye ka dalilin da ya sa muke asibiti har yanzu ba mu koma gida ba, sai dai kawai ka ce musu shirye-shiryen fitar da ita ƙasar waje neman magani muke yi. Insha Allahu babu mai ji, Allah da ya bata lafiya. Haka likita ya ce, sannan ya fita zuwa duba sauran marasa lafiya. Yarima fita yi domin ya sa a nemo ruwa mai gudana wanda za a haɗa maganin da shi. Ɗaya daga cikin masu tsaron lafiyar sai kira ya ce a samo masa ruwa mai gudana. Amsawa ya da to ranka shi daɗe, an gama. Masarauta. A can masarauta kuwa mai martaba keɓewa yana ta tunani, zuciyarsa cike da damuwa, domin matar da ya fi so a cikin matansa tana fama da ciwo. Amma mai karatu, akwai abin da ya kamata ka sani akan mai martaba. Abun kuwa shine kamar yadda Mushtahida ta faɗa
shi ma sammun ya shafe sa, domin kuwa yana matuƙar son mami, amma a gabanta ko gaban jama'a baya iya nunawa. Sannan kuma duk da halin da mami take ciki, amma bakinsa a kulle yake, baya iya cewa komai. Asali ma jama'a kallo suke yi kamar mai martaba ya tsane ta ne, bai damu akan halin da take ciki ba. Da sauri jakadiya Harira ta ƙarasa ɓangaren Fulani, da sallama ta shiga, sannan ta zube bisa gwiwowinta, kanta a ƙasa, tana cewa Allah ya ƙara miki tsawon rai, fatan ban shiga hurumin hutawarki ba. Shiru ne biyo baya kafin ta ɗago kanta cike da izza da isa ga taƙama. Kai, wannan tsohuwar da abin mamaki take, domin ko a yadda take nuna taƙamar ba za ka yi zaton ta fi shekaru 60 a duniya ba, amma da yake jikin hutu ne, idan ka ganta za ka yi zaton ko shekaru 50 ba ta kai ba. Ki je ki sanarwa mai martaba, sannan ki aika a faɗa wa Sultana Balkisu da Gimbiya Sulaihat su same mu a harabar fada domin zuwa asibiti tare. An gama, ya uwar gijiyata, jakadiya ta faɗa. Za ki iya tafiya, ta faɗa, in ji Fulani. Ki huta lafiya, 'yar sarki, jikar sarki, matar sarki, uwa ga sarki, kuma kaka ga sarki, in Allah ya yarda. Jarumar mata mai faɗa da cikawa, kowa ya bi ki ya kwana lafiya, wanda ya ce a'a uwarsa ma sai ta amshi hukunci. Sosai kirarin jakadiya ya faranta ran Fulani, ɗaga mata kai ta yi alamar gamsuwa, sannan ta ƙara kwasar gaisuwa ta yi waje. Jakadiya Harira sai da ta gama sanar da saƙon Fulani, sannan ta yi ɓangaren waziri. Lokacin da labari ya je wa Sultana Balkisu, wani ƙayataccen murmushi ta yi, sannan ta ce, yanzu ma kika fara wahala Salma, ba dai da ni za ki kishi ba? Kin kaɗe daga ke har 'ya'yanki, domin ko kun tsira daga wannan tarkon, wani za ku faɗa. Matuƙar ban salwantar da rayuwar zuri'arki ba, ban cika Balkisu ba. To fa masu sauraro, ina fatan dai kun gane inda Sultana ta dosa ko? Jakajiya ce ta isar da saƙon Fulani ga mai girma uwar gidan waziri. Allah ya bata lafiya, ina da uzuri, ba zan samu zuwa ba gaskiya, uwar gidan waziri ta faɗa, tana yatsa na fuska. Shiru jakadiya ta yi, sannan ta ce, na barki lafiya. Bayan fitar jakadiya da harara uwar gidan waziri ta kalle ta, sannan ta janyo wayarta. Kuyangin da ke zagaye da ita ta daka wa tsawa, nan take suka watse. ‘Yarta Gimbiya Suhailat ta kira, tana ɗauka ta ce, ki zo, ina son ganinki, za mu fita. Sosai Mama Sultana Kubura ta tausayawa mami, ta ce wa jakadiya, gani nan zuwa. Jakadiya da to ranki shi daɗe, haka ta ce, sannan ta yi waje. Bayan kowa ya hallara za a wuce asibiti, kira ya shigo wayar mai girma Fulani. To masu sauraron mu, a nan marubuciyar ta dakata. Sai ku kasance da ƙungiyar Wambai Writers Association a shafin YouTube domin jin ci gaban littafin nan da ma waɗansu. Idan kuka ziyarci shafin namu, ku daure ku yi mana comment da like, sannan ku yi sharing saboda wasu 'yan uwa masu samu su ji su amfana, sannan ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa. Ƙungiyar Wambai Writers